'yan ƙasa ke buɗe baki mu ce iranium ɗin mu laka ta yi shi daraja. To mi ake samu cikin laka? Yau ga shekara guda da ba su same shi ba matsalar da suka matsala su da kansu sun idan makirkin su da mun ka hana su cikin shekara ta 2023 ce ma 'yan amerika sun kai mun sai da ma iran ton 300 mun sai da ma iran. Yanzu ai shi Allah na ce ma ba a zalumin sarki ba ne. Ana nan kwani tashi har rubuta sun kai sun ka ce farme minister sa da ya ta can ga inda an ka bashi kuɗi amma kwanta inda an ka zuba kuɗin ba su gayi ba. Mu kuma ba mu san shi ba amma tunda su sun san da shi su tai su ɗoka. Bayan wannan Allah shi ba a zalumi ne ba. Sai ga shi shekara wagga abinda ya hito kusu cikin rame ya shiga wuta ya hi wuta zahi sosai kuwa. Sun hito sun ce sun shiga cikin lalan hali tunda sojawan mutanen banzar da sun kakamma iko dan garam guda na iraniyan bai hita Nijar ba. To ina waɗancan ina sun ka bi kasa mun ka yi rame mun ka tura su ba ko kasa mun ka yi rame mun ka hita ai ya hita Nijar ko to tonna 300 nan ina sun ka hita. Su da kansu sun ka gayi akwai shi rubuce sun ka ce sun shiga lalan hali. Kaga da farko sun ka yi ƙarya sun ka amai sun ka lashe na bui kuma sun ka gwada muna ashe iranium dinmu da aka cewa laka ta yi shi ƙarya ne tunda gashi orano da ke miliyarori na euro bisa kai gaban talakawan Nijar ga ta hito ƙiri da ƙiri ta gayi ta ce kai na tuba wannan abin naku arziki ne. To mun daɗe da muka san arziki ne cikin cuta ne ake ce muna laka ta yi shi. Albasa ga ja ta galmi an ka ce ta hi kama ƙasa kuɗi bisa kai ga iranium wannan duka game kai ne. Kaji harin zancen yadda yake bisa kai ga wata shiddan nan lauje ne cikin naɗi. To mamma mun san da laujen yana cikin naɗi mun banye naɗin laujen muna rike da shi. Na'am.